La ilaha illallah gidan shadi ta dau haske sansanin take haskawa don martabar rasulullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dau haske sansanin take haskawa don martabar rasulullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dau haske sansanin take haskawa don martabar rasulullah. أبدأ بك هو الله هو الذي خلقت الإنس والجن والغيره رب زد علي علوم الإرفان كان والمده يجاهد رب سيه أبو البتول مفتاح الذي على الكلك سيد محمد رسول الله. لا إله إلا الله إذا يشهد تدواسك سنسني تجي حسك وعدم مرتبر رسول الله. مكتر محمودي تسليم من لا غاية لا إله حبيب الجودي وعليه مع الأصحاب والذرية الهادي رحماء بينهم وبعد ما تزل مددي وأولياء يا رب كرماء وكلهم جملة. لا إله إلا الله إذا يشهد تدواسك سنسني تجي حسك وعدم مرتبر رسول الله. Cikin gidan kowa in ka sani a yau to ka gane don ba kamar shigun kowa da dan wasa bazan lajila ne jinin Qurayshawa marhama fitilar kowa shine gane idan kowa labaika ya zira dillahi alkaulahi waliyillah. La ilaha illallah idan shadi ta dan waske sansani take haskawa dan martabar rasulullah. Kasa da shehu ziljudi a shehu lawali alkusawiyu na jubiya da maradi wanda ya takwacin ransa da dukiya hada ciki jasadi ya ba ilahu alhadi wa sayyiduhu wa sanadi alfahari nake da uban gaske na jubiya waliyullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. Muhammadu Rasulullah ni nake shirin furtawa kan wanda da'iman sallah tambaya nake muku dangi na me zan faɗi ga Abdullah baki yana ta karkarwa me zan faɗa wa Abdullah ina nufi ga shehu murabbina a shehu sabi'u bawan Allah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. Sufa ta kulawar ka baiwa walidin fati Allah da jallabi da taraki har da ladabi da kairati wanda hakurin shi zurta su to shi ke zubawa mai kanti keho kara mai madadi dan kai ka sani nayi santi an goga sai ya da su wai ba lafai ka ya waliyillah. Allah la ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. Ka gare ni ka cire nauyi yan baituka nake so in wa garin da ya daban cikin yanayi gidan shadi birni na masoya rasul sahibul wahayi farin cikin mu ya sauko wallahi ba mu yin sanyi zuciyar mu ta manne da yabo ga sahibul alamati sallallahu. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. Ganin mu Islam haka ne mun rike ɗariƙar Tijjani manyan mu har da ƴan kanne ma ba alfahar kan zance na mai taimakon mu Allah ne gidan shadi ƙauye ne idan ka ɗauka haka ne cikin sake da manyan sha'irai kamar su shehu Hanbali Abdullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske
cikin kunci da jin haushi, lamarin ka sun ka saka a gaba kaliki na al'arshi. Ilahu ka yi jagora domin batulu mai kamshi, Allah ka sanya aljanna makoma da ni'imar ka ya Allah a'ala. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Kira ne ke ga ali gidan shadu, lamarin ko dai yayi, kar da mai fushi da fushin makiya, lamarin mu zai sauye, kar da mai fushi da zuwan cuta akan rasulu ba an yi. Yan uwa mu sa haƙuri, lamarin akwai nauyi, shawara nake baiwa kanmu mu daina kyamatar bayin Allah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Yan uwa matasa yaya ne mun ringimu aiki, lamarin ma'aiki ba wasa san babutun sauki, dalamun ka ɗauka ba gammo zuciya mu yo yaƙi, mu girmama junanmu ba fushi bare tsaki, tunda wanga aikin Allah ne haƙuri mu yo bayan Allah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar. Ina kira ga dukkan malumai na garin gidan shadu, yan uwa suna neman sauyi da rayuwa ta bar rudu, wajibin ku ne ku tsaya a tsaye ku sanya kawuna su haɗu, karku ya da gadon ku malamai ku sa zuhudu, in zuciya ta ɓace har jiki tabbas yana cikin matsala. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Almajiran gidan shadu mu gane sannan mu daina ci baya, yan uwa mu kama tudun tsira mai samo godaban hanya, tafiyar da mata da jagora shi dan ya ja takar mu saya, zancen ma'aiki ne da mu gyara soyayya, jirgi yana ta shirin tashi karafar mu baya ibadillah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Kada bibiyayya sun face ta annabin da bai tsawa, mai fitar shiga jerin tafiya to ya daina dagawa, duk wanda ya ga halin yan baira wallahi zai yi sha'awa. Rayuwa misala da bi za mu sha gaban kowa, ta Allah yan uwa mu rike wannan mu gyara rayuwa bayin Allah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Shugaban gari Alhaji Musa gaisuwa nake yi ma, sannu toron giwa dan shadu mai yawan hidima, baituka nake wa gidan shadu garinka ne akwai girma, gidan shadi ta dau haske, sansanin akwai girma, da naga ko ina ke haskawa da haskakar rasulullah. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Malaman gidan shadi gaisuwa a gare ku wajibi ne, kankaram uban uluma'u malam ma'azi shehi ne, malam bakwai a gaida ka ba fulatani mai nasiha ne, shehu Ibrahim ma adimi na annabi ne, shehu Adamu na gaishe ka gabas ta yi haske ba illa. La ilaha illallah, gidan shadi ta dau haske, sansanin da ke haskawa don martabar rasulullah. Shehu hambali masadin Allah mai gidan mu ja zuga, ishara nake yi gunka gwani hasken ka na hanga, kai zuwa nake yi gunka gwani ni da bazar ka na burga, yan uwa mu yau sabuko mu zo mu shige tunga, wanda duk ya sauka irwar shi wallahi ya
gujewa fushin Allah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Yanzu gaisuwa zan miƙawa ga Shehu Idris namu, har da ma Imamu Yahaya sarkin gari yana son mu. Gaisuwa na zo in miƙawa ga Shehu Amiru namu, Yahaya ma yana son mu, kai mugun masoyin mu. Shehu Amiru na biyu kai ma gaisuwa nake bawan Allah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Shehu Abubakar Alfulati gaisuwa nake yi ma, Maninu sama masoyin mu sanin ka jarumin fama. Tawagar bugaje sun canza ga ɗahayo suke hidima, wannan halatta sannin ka na shaida kai akwai azuma. Imam Siraji sannin ka masoyi dan shaɗi sannu mai zikirin Allah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Mai gidan bugaje sannin ka baba na fi usufi, hadimu ma'aiki almadani min hamin na nazifi. Yaya Adamu na gaishe ka da maliki kumin lutufi, akala wasannunku hadimai cikar karfi. Usman masoyi na zannin ka tambalau masoyin sallallah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Abubuwar kunan nema yan uwa yanzu sani sabirki, in na ce fa sai na sa kowa na ringimo aiki. Yan uwa ina roƙo gunku kar mu karkace aiki, mu haɗa kai da junanmu, duk tsanani akwai sauƙi. Wata zumo bi hablillahi jami'an ya ibadillah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Wala tafarraku zancen Allah bai tsarkake tsarki, Rabana ya ce wa ma'aikinmu ni ne cikar tsarki. Don haka ibada dama dole sai an yi mai tsarki, zuciya akwai illa za ta ɓata duk aiki. Mu tsarkake ibadar mu yan uwa, azumi da zakka har sallah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Yan uwa kuma abuwa dama ban da sanin komai, karganin rashin hikima ta ya zama hujja akan komai. Addu'a ku yi mani dangi na dan tafi mun komai, wanda ya yi kasidar ga lakabinsa mai diwanin nan na Shehu Kaulahi bawan Allah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Mai gari da fatan alkhairi ubangidanmu ɗan baiwa, Allah ya ƙara yi maka jagora albarkacin mafi kowa. Muhammadin Rasulullahi gwani mai kyandiri da kyan tsayewa, ka ƙara zage da mutsanka ku hidima ga mai maka. Allahu za ya ma komai ka buɗa albarkacin Rasulullah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Ya ubanmu mun zo mun duka uban kasar gidan shaɗu, mun durkusa muna yi ma ladabi ga kawunan mu mun saddu. Allah ya kare yi mata goma shi akan abun da ka gado, kare rike Rasulullah to babu mai ma illa, domin lahuna kaunar kowa ya kama sallallah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Jama'ar gidan shaɗu Allah ya bamu da abun nema, ya kara bamu tsantsar soyayya da tabbata akan hidima. Mu dinga shirye taron mauludi ga shugabanmu mai girma, Al-Mustapha Abanana da shi ya fi da burana. Mu dinga bin tabarkin nan na ubanmu Kaulahi waliyallah. La ilaha illallah, gidan shaɗi ta ɗan waske, sansanin take haskawa don martabar Rasulullah. Rabana kanin ka salatin nan wanda bai yi farko ba, ga sanadin halittun ka zulula
Allah gwanin da bai sabo ba. Muhammadu Rasulullah mahadi mai kendiri da kenduba. A ba su faɗo marara albarkacinsa ne garara. Ubangiji yake yin alfarma ga dukkanin ibadallah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. La ilaha illallah gidan shadi ta dan waske sansanin take haskawa dan martabar rasulullah. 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 Assalamu alaikum masu sauraro, kun saurari kasida daga bakin almajirinku Abbas na Shehu mai diwani daga zawiyar Shehu Lauli Jibbiya a ƙarƙashin jagorancin Shehu Sabi'u radiyallahu ta'ala anhu. Domin neman ƙarin bayani sai ku taɓa lambar waya kamar haka 081 09 60 96 66. Muna godiya ga Samin Abdulkarim da ya ɗauki nauyin wannan waƙar.